jama'ar fari mai shayi ku fito jama'ar mu sha shayi yau wurin fari mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi duniya juyi juyi ai zafi ai sanyi. Khadija dan Allah dan annabi ki haƙuri. Khadija ki taimaki rayuwata. Wallahi Khadija in kin je da zuciyata take ta farfasa a kan sanki da ki tausaya min wallahi Khadija. Khadija wallahi na miki alƙawari duk abin da kike so wallahi zan yi miki Khadija. Yawwa. Wa alaikum salam. Lafiya kalau ina gajiya. Malama ta zo amma ta tafi unguwa ya umanku. To, halal. Okay, to shi kenan. Gashi, ki gaida umanku. Da akwai kuma 'yan kore masu rabu na munafurci akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci kai a rumfar mai Khadija, ni ne fa Khadija. Dan Allah dan annabi ki saurare ni. Wallahi Khadija na yi miki alƙawari ko me kike bukata wallahi zan yi miki Khadija. Ka tabbata duk abin da na ce ka yi za ka yi? Wallahi na miki alƙawari ko me kike so wallahi zan miki Khadija. To dan Allah ka kyale ni. Ka fita daga harkata, ka ishe ni gayu. Khadija, in fita daga harkar ki fa kika ce. Kwarai kuwa, ka takura wa rayuwata, wai me na maka ne? Ba abin da kika yi min wallahi Khadija. Soyayya ki ce take ta ɗawainiya da zuciyata wallahi. Kaga shikenan sai ka nema wa kanka sauki, sannan nima kuma ka nema mini. To ai ba laifi na bane Khadija. Allah ne ya dora min sanki. Dakata gayu. Ka tashi ka bani waje. Bana buƙatar jin komai daga bakinka. Bana son ka. Wallahi ba zan iya auren ka ba. Khadija, ba kya so na fa kika ce. Khadija, wai me matsala ta dan Allah dan Annabi? Kai kanka ma matsala ne akan kanka. Yaudar naka ya lalace. Ni din Khadija? Yes, kai din. Khadija, wallahi Allah zan iya mutuwa a kanki. Wallahi Allah, dan Allah ki taimake ni. So what? Me zai dame ni dan an ce gayu ya mutu akan soyayya? Khadija, mutu fa kika ce. Khadija, wai dan Allah mene miki ne kike taimun irin wannan maganganun dan Allah? Gayu, dan girman Allah ka kyale yarinyar nan. Ba a dole, ka ce ba ta yi. Shi zatansa ana so dole, kuma so ba haka yake ba. Ban gaya muku, Allah wajen naka ya lalace. Amin. Naka ya lalace sai abin yi maka ciwo. Ka san Allah, da ni ne yarinyar nan. Ina ɗaya daga cikin itacen ƙusan nan. Shi zan ɗauka in samu daidai muƙamuƙinsa wallahi na baje shi a gurin nan. Amadu, abin da nake nuna ma wallahi tallahi na fara tausayin wannan gaya. Wannan shi ake cewa iska na wahalar da mai kayan kara. Tausayi? Ni zan tausaya wannan Allah ya sauwaƙe. Mutumin da ya ɗora wa kansa abinda ba Allah ne ya ɗora masa ba. Kai ma dai ka faɗa Amadu. Idan ban da rintan alhaki, ina gayu, ina wannan yarinyar. Ai soyayyar Allah da ma'aiki ita ake tausayi. Wannan soyayyar da ba a san ka kana so. Haka ne. Idan kuka duba yadda muke da shi, abin to kaga ne. Ya kaskantar da kansa, ya tsuguna a gaban ta yana ta magiya yana ta ƙananan wasu maganganu na abin tausayi. Saboda ba ni da ra'ayin namiji irin ka. Shi yasa ran nan ma na ce maka, ko kai ka rage namiji a duniya ba zan taɓa iya auren ka ba. Ni fa yarinyar nan fa kin yi min daidai. Wallahi ta yi min daidai. To in baka goyi bayan ta ba, bayan sa za ka goya shi da yake wahalar banza. To Khadija, wani irin kalar namiji kike so? Kalle ni fa. Kalle ni dan Allah dan Annabi.
Kaga amsar tambayarka. Ya Ahmad shine namijin da irin zuciyata take so ba irin ka ba. Abin da nake so ku fahimta wahala ce ba ta ishe shi ba. Gaskiya ne. Ya ga ƙarshen zancen nan. Kwai rediyo. Amma shi ne cika burinta. Yau akwai matsala. Yau za a yi ta. Ya musan da zuwa. Yawwa, na gajiya. Lafiya kalau ya aiki. Lafiya lau alhamdulillah. Ya na ganki ke kaɗai ina maman ta je? Mama ta zo amma ta ɗan je anguwa ne. To gaskiya baki kyauta ba. Kin manta na ce miki duk lokacin da mama bata nan ki rinka kira na ina taya ki soyan kosan? Kai haƙuri yaya na insha Allah haka ba zai ƙara faruwa ba. To shikenan. Apology accepted. Thank you. You're welcome. Yaya na ka san me? Sai kin faɗa. Daren jiya na yi kewarka. Sai na ga kamar gari ba zai waye ba. Kowace ƙwarya da abokin burmunta. Wannan ƙwarya ba taka bace ba. Yaya sai dai ƙosan ya sanyi ba lallai maka daɗin ci ba. Kar ki damu. Ai duk wani abu in dai da hannunki ke kai. To dole ma ya min daɗi. Kin san ke ta musamman ce. Haka zalika duk abin da hannunki ya taɓa na musamman ne. Na san dama ai ƙarshen alawa. Ƙasa. Dan wahalalliya. Da sai yaya na. ƙarya kake yi wallahi. Na rantse da Allah ƙarya kake. Wallahi kai baka isa ka aure ta ba, ni zan aure ta wallahi. Kai gayu gayu. Akwai kuma 'yan ƙarya dangin gagiza ga koki. Irin fari mai shayi, irin fari mai shayi, irin fari mai shayi, irin fari mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci. Akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulakanci. A rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci. Kuma ga wasu sai naci ga wasu nan ba sassauci. Irin fari mai shayi, irin fari mai shayi, irin fari mai shayi, irin fari mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya. Da akwai 'yan soyayya da